Kai. Ha abokina kai ka dabu da duniya. Zuwa na Legas ina gaya maka ina lokacin da nake wannan okada. Hai na ga rayuwa. Ka san a can Legas bayan ina wannan okada. Ina jan babur haka. Kai ina gaya maka aka tsallako wata kungiya ta banza. Wai tace sai an tattace kwakwalwa. Aka ebe ni, aka kai ni wani gida na musamman. Saboda fa sun dauke ni ma wai ina da matsalar kwakwalwa. Shinkafa abin da aka duro 6 da ruwa kura 9. Kai, magana nake yi. Ina aure ta. Ban gane kana aure ta ba. Ina baka labari kuma kana magana kana aure ta. Tunani nake yi wallahi, na zata. Wai mafarki kake yi? Tunani ne wallahi. Na me? Ai, ina ta kokarin nema kaina mafuta ne. Kaga sha'anin tsinannen yaron nan dan momi? Ba fa dadin sa nake ji ba. Ni fa sai na ji ina ma a ce ni ne na tafi wannan garin da ka tafi. Kai, da sai hankali na hukunce. Kana ji na? Wannan yaro a matsayinka na mai nasibi da tunani ka san inda zaka zungura ka aje shi. Haka kawai wani mutum izo i tsaya maka yi maka tsawon daka i hana ka komai. Ka san me nake tunani? Kawai abin da zuciyata take ayyana mun take sa mun a raina in shirya kaya na in tafi Abedi in tare. Abedi? Okay. To wannan a Abedi waye. Ka shirya kayanka mu tafi Legas can kasan gada Marimbus. Allah ya taimake ka samu kwatakwali guda 6 a zuba maka abacha. Abacha? 6 kuma 6 ba su yi. Ko ai ko aure naga 4 ake aure. Ai a can Legas ai na san free data. Ai la collaboration free data. Kana nufin Allah ya taimake ni na ebi jiki na tafi Legas muka yi a domdom da kwatakwali we can enjoyment yourself. Haba bawan Allah, we are collaboration with area service. Wala da lai. Kaga ka da ni hayyaci kuma daya kaje in gaya maka in kaje can kwatakwali. Iya ita kade za ta yi ma burushi. Allah. Ta yi maka burushi ta shafa maka mai. Ina san araha. Ta ringa li danya awakin babala sun mutu. Ai kai ne dama nan kawai ni ne akuya. Ni ne akuya. Allah ya shi kenan ba wallahi. Shi isa kawai wayewarka. Ai a can na samu experience. Bature da kansa bai ce mun educated nonsense. Ya san me nake. Ma'ana kanka kwabdede ne abu ɗaya ke. Mana kaina ya samu experience. Kana jina? Baturen da kansa da muka yi exchanging problem. Problem. Ice go Ingila, go Chadi, go Dalladi na Sidi, we are brilliant. Alquran ka san kasashen munafurka suna da amfani ba. Suna da amfani. Abinda za a yi. Ba ni dan lokaci in je in shirya wannan tafiyar ta mu ne. Kawai. In samu in yi babata kadai zan gaya. Kawai.